ina ga wanda suke cewa ba sa jin nitsuwa sai sun ji kiɗa. Duk mai wannan an gane ko ya zama wani bangare ne na shaidan. Mun fahimci na kyau? Domin idan ƙur'ani bai sa ka nitsuwa ba bai kamata kuma kiɗa ya sa ka nitsuwa ba. Washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Allah ne ya ce ba masu bin waƙe da kiɗa sai ya gafalallu. In kaga mutum yana bin wannan to anan sai Allah yake cewa alladina amanu, lalle ne suka yi imani kan wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah, su riga da sun nitsar da zukatansu da ambaton azzikrullah kuna shine qur'ani. Allah ya ce ala kuma fa saurara bi dhikrillah tatma'innul qulub, da qira'a da karatun qur'ani zukata suka samu me suka samu nitsuwa. Malamai a ƙarshen wannan suka ce duk musulmin da aune bai karanta aya 100 a qur'ani ba, imma da kallo imma da ka, in ana so ka kawo gafalalle a ranan a duk duniya ba wanda ya kawo wannan gafala. Duk musulmin da baya karanta ayan qur'ani 100 a wuni, in aka ce ya kawo gafalalle shine number 1. Yau har ni da nake tafsirin nan har aran ma da yake jan baki kowa anan kullun sai ka bude qur'ani ka karanta aya 100, amma minti nawa kake akan TikTok, minti nawa kake yin live TikTok, minti nawa kake yin live Facebook, minti nawa kake zuwa Twitter, minti nawa kake tafiya YouTube, Instagram, da tafiya ga mimi an gane minti nawa kake tafiya nan, minti nawa kake tafiya qur'ani, minti nawa. Ya kamata ya koya kanka hisabi. Allah ya samu dace. To Allah yake cewa fa idan la yu'tuna an-nasa naqira, wa'annan waɗanda suke ganin